tafiya zai fara tafiya za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, sai ka danna wannan subscribe din, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe din. To idan ka danna subscribe ya canja, sai ka danna za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa sai ka danna, sannan sai ka koma kan bidiyon za ga like sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka dora a wannan tasha ta mu mai albarka. Allahu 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 चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर जर्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर जर्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व सय्यिआति अ'मालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. وقال فان خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin alkur'ani a wannan wata na Ramadan. Yau muna ranar Lahadi 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan uku miladiya ta 2024 a wannan masallaci mai albarka na gidan kasa a unguwar da zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ba a manta ba, a jiya har yanzu dai muna cikin tafsirin wannan sura mai albarka, suratul Fajr. Mun tsaya akan daidai aya ta 14 a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allah a cikin ikon Allah da rahmarsa za mu tashi daga aya ta 15 a cikin wannan sura mai albarka insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Subhanahu wa taala Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa fa ammal insanu amma shi dan adam idza mubtalahu rabbuhu idan ubangijinsa ya darabce shi na wasu malaman an ce al-insanu al-kafir kenan ko ne daga cikin wanda yake mai sako to shine fa ammal insanu amma shi dan adam mutum idza mubtalahu rabbuhu idan ubangijinsa ya darabce shi fa akramahu ya karrama shi ya girmama shi wa na'amahu wani ya ni'imta shi ma'ana ya bashi ni'ima ya karrama shi fa yaqulu rabbi akraman sai ce ubangiji na ya karrama shi. wannan ana magana akan ibtala rabbuhu ubangiji sai ya darbuce shi ta hanyar bashi dukiya da alkhairi da jin daɗi da sauransu to shine fa akramahu ya karrama shi wa na'amahu ya ni'imta shi ya ba shi ni'ima fa yaqulu rabbi akram sai ce lalle ubangiji na ya girmama ni. wa amma idza mubtala amma idan ya darabce shi fa qadara alayhi rizqahu ya kuntata arzikinsa a gare shi ma'ana ba a yalwata masa arzikinsa ba aka kuntata wannan arzikin nasa shine rizqahu yana daukar fa qadara alayhi rizqahu ya kuntata abincinsa ma'ana ba shi da isasshen abinci ba shi da arziki da sauransu fa yaqulu rabbi ahana sai ce ubangiji na ya wulakanta ni. Za a dan adam yake kamar yadda Allah yake cewa shi dama dan adam ya kasance ya abdullah ala harf fa in asabahu khairun lima annabi wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira dunya wa akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Ya abdullah ala harf fa in asabahu khairun lima annabi idan alkhairi ya same shi da zaman lafiya sai ya nutsu da wannan ba zai taɓa cewa kuma ba. Sannan kuma idan abin da yake na shari'a ya same shi sai ya zamto yana raki kuma a wannan a daidai wannan lokaci. To shi ne ka ya kula rabbi a halin kalla a'aha balla tukrimuna yatim ba kwa girmama maraya. Kaga Allah sai ce kalla balla tukrimuna yatim ba kwa girma maraya ba kwa kyautatawa maraya ba kwa taimakon maraya wala tahadduna ala ta'amil miskin kuma ba kwa kwadaitarwa akan ciyar da miskini talaka wata akuluna turata sannan kuma kuna cin abin da yake dukiyar gado wata aka bar maraya akalan lamma ci wanda yake mai tsanani shine dukiyar da aka bar wa maraya kuna cinta ba kwa ba wa yawo haƙƙinsa ba kwa ba wa mata haƙƙinsu shine wata aka nuna turata aka lalata kuna cin wannan dukiya ci wanda yake mai tsanani. Sai Allah yake cewa wata hibbuna almala sannan kuma kuna son dukiya hubban jamma so wanda yake mai yawa. Kalla idza dukkatil ardh Allah ya ce a'a
idza dukkatil ardu idan aka nike ƙasa dakkan dakka nikewa wacce take mai yawa shi a lokacin da za a duk abin da yake na duniya zai rushe yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa rasulillahi wa ta'ala sama da gini da duk wani abu da yake zuwa duk za a nike shi ne kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wada a rabbuka ubangijin ka ya zo ma'ana ubangijin ka zai zo a wannan rana ta alkiyama wani malaku ai wani mala'ika take nan da mala'iku saffan saffa sahu sahu waji a yawma idin a wannan rana za a zo da bi jahannam da jahannama amma da hadisi ya tabbata cewa za a zo da za a jawo jahannama tana da linzami dubu saba'in tare da kowane linzami kuma akwai mala'iku 70,000 suna jan wannan wutar jahannam shine waji a yau ma'izin bi jahannam za a zo a wannan rana da wutar jahannama yau ma'izin ya tazakkaru insanu a wannan rana dan adam zai yi tunani zai ta tuna cewa na yi kaza a duniya wa anna lahu zikra ta yaya tunani zai kasance a gare shi a wannan rana ba zai amfani shi ko da ya yi tunanin ma ya kuli yana cewa ya laitani ya kai tona kaddamtu li hayati ina ma a ce na gabatar da aikin alkhairi domin rayuwata ta duniya ina ma a duniyar na gabatar da aikin alkhairi wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhassu ma'a rasul sabila ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil-insani fasula to kaga wannan shine yaqulu ya laitani yana cewa ya kai tona qaddamtu li hayati ina ma a ce da na gabatar da aikin alkhairi da imani li hayati domin rayuwa wa yawma idhil la yu'azzibu azabahu ahad a wannan rana babu wani ɗaya daga cikin halittu da zai yi irin azabarsa shi Allah subhanahu wataala wala yusiku wasaqahu ahad babu wani ɗaya daga cikin halittu da zai daure irin daurinsa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna ya ke wannan rai wacce take mai nutsuwa shine wasu malaman shine za a gaya wa mumini lokacin mutuwarsa idan za a zare ransa kamar yadda Allah yake cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah lokacin da innal ladina qalu rabbuna Allah hakika waɗanda suka ce ubangijinmu shine Allah thumma istaqamu sannan suka daidaita suka tsaya akan wannan tatanazzalu alaihim almalaikatu malaiku za su sassauka a gare su lokacin mutuwarsu shine tatanazzalu alaihim almalaikatu Allah ta kafu suna cewa kada ku ji tsoro Allah ta kafu wala tahzanu kada ku ji tsoro ko ku yi bakin ciki sannan wa abshuru bil jannati allati kuntum tu'adun ana muku bishara da aljanna da aka kasance ana muku alƙawarinta na hannu awliya'ukum bil hayati dunya wa fil akhirah kuma mun majibancin ku ne ma'ana majibantan ku ne a rayuwar duniya haka ma a lahira to shine malamin suka ce lokacin da rai za a cire wannan ran mumini za a ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna ya ki wannan rai wacce take mai nutsuwa irji'i ila rabbiki ki koma zuwa ga ubangiji domin za a zare ra ka koma zuwa ga ubangiji radiyatan kina a bar yadda ma'ana da kan kin yarda da abin da za a baki ke wannan mardiya a bayyar kewa an yarda da ke kuma ke ma kin yarda shine radiyatan kin yarda mardiyan a bayyar kewa za a ce fadkhuli fi ibadi ki shiga cikin bayina jimlar bayina na kwarai ya ke wannan rai wadkhuli jannati ki shiga aljanna ka wannan lokacin da za a zare ran mu'mini za a ce ya ke wannan rai mai nutsuwa idan ran mumini ne kenan lokacin da za a zare ransa za a lallaba a hankali ana zarewa ana masa bishara haka za a zo da wannan farin kyalle kamar yadda aka ce mala'iku za su zo a hai'a mai kyau
kayan da suka sa farare tas za su zo ga farin kyalli a hannunsu. Za a zare ran mumini a hankali ana zara ana bari yana hutawa, ana zara yana hutawa har a zare shi. kalla idza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi walakin la tubsirun. Aka ce lokacin da rai zai zo makoshi saura ka dan azare shi, wa antum hina idin tanzurun, kuma kuna gani a daidai wannan lokaci ana kewaye da mara lafiya bayan da za a yi diyan da aka kai ga kaunarsa da san da ake masa, diyan da ya kai kwarewar likita ba zai iya wani magani ba a daidai wannan lokaci. Za ba lakatar zarfin wa an tuni idan ta zo, saboda haka za a zare ran. Idan aka zare shi za a saka shi a cikin wannan farin kyalla, mala'iku za su tafi da shi sama. A daidai wannan lokaci aka ce dukkan halittu wannan ran nasu zai kaure da kanshi, suna ta bishara. Mala'ikun sama ta daya za su ce lallai madalla da wannan rai na alkhairi, bawa na gari. Su je sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa za su je su kai wa Allah subhanahu wa ta'ala wannan ran bawan Allah. To daga nan kuma lokacin da suka kai shi a wannan farin kyalle, duniya na kanshi, wannan ran na kanshi a daidai wannan lokaci. To nan kuma za a zo a yi sallar gawa, a yi masa wanka, a haɗa shi, a tafi da shi makabarta. A lokacin da ake tafiya ana tafiya har sai an zo an kawo shi makwancinsa, za a saka shi a cikin wannan kabar. To a daidai wannan lokaci sai a binne shi. Bayan an binne shi zai ji takun takalmi wanda suka kawo shi cikin wannan kabarin nasa. To sai a dawo masa da ransa a hankali domin tambayar kabari. Ran da aka kai shi sama za a yi kusa da shi domin a tambaye shi abin da ya gabata. Wa rabu samadi duka ma za ta kuni ya ga rajul allazi buita fikum, za a tambaye shi waɗannan tambayoyi. Sai ya zamto daga ƙarshe za a ji ya kai wannan rai na ƙwarai, ka kwanta a cikin wannan kabari cikin ni'ima da yalwa. Za a buɗe kabarinsa a yalwata shi madda basiri, daidai iya ganinsa kawai, iya inda ganinsa yake gani. Wannan ɗan kabarin da kuke gani an saka mutum a kwantace, to za a buɗa masa, za a hasko masa aljannarsa. Tun daga can yana hango ni'imomi da daɗi da sauransu, yana ta fata a tashi aljanna ya je shiga cikin wannan aljanna ta. To ɗaya ɓangaren kuma wanda ya zama nafsul kabisa, rai wanda yake mummuna, wanda ya yi aikin sharri, kuma mala'iku za su zo a hai'a mara kyau, baƙin irin kaya, baƙin irin za su zo su fuskiran ta ƙarfi, za a fuske. Yasa aka ci wani kafin nan zai mutu sai ya yi buge-buge, wani ya ji ciwo ma yana ya bugi bango ya bayi da sauransu, saboda musiba ta zare wannan ran nasa. Za su bincike ransa, su zo da bakin kyalle a saka a ciki, duniya ta kore da wari a daidai wannan lokaci. Wari ya tsanani, duk inda suka wuce ta sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku, mala'iku suna la'anta Allah ya tsire wannan ran, Allah ya la'ance shi, Allah ya wadai da wannan ran. Za a tafi da shi sama, nan kuma an gama haɗa wannan gawa, an tafi da ita makwancinta. Mutane ana ta sauri, ana son aje a saka shi. To ana saka shi, wannan kabarin zai matse shi hatta takhtalika ajlahu, har sai kashin haka tsarin dinsa na dama da hagu sun haɗe, na dama ya dawo hagu, na hagu ya dawo dama. Kabarin zai matse shi, sannan kuma ga mucizai da kunamu da sauransu. Za a wullo masa ransa daga can sama, a tambaye shi, a tashe shi, a ce to ma rabbuka, ha la adri, ya ce bai sani ba. Ma dinuka, bai sani ba. Ma za ta kuma ya zara rajulun da zai kusa fiku, bai za ku faɗa game da wannan annabin da aka aiko a cikin manzo Allah ya ce bai sani ba. Saboda haka za a dake shi da guduma har sai ya kai ƙasa ta bakwai a daidai wannan lokaci. Sannan ƙasa za ta yi amansa, za ta bulluso da shi. Wannan kabarin zai ta matse shi ga kunama da sauransu har zuwa tashin alkiyama. Sannan kuma za a hasko masa azabarsa ta wuta, yana hango ta tun a cikin kabarin sama kafin a kai shi. Zai ta fata, ya Allah kada a tashi alkiyama, ya Allah a sassauta, saboda baya so a shigar da shi cikin wannan azaba. Wannan shine nafsul mutma'inna. A daidai wannan lokaci za a ce irji'i ila rabbiki, ki koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan, kina mai yarda da abin da za a baki, mardiyan, a bayyar cewa
fadkhuli fi ibadi ki shiga cikin bayina na kwarai wadkhuli jannati shiga aljanna. A cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya kulu ta'ala munkiran alal insani fi tiqadihi idza wasa'a Allah ta'ala alayhi bi rizqi liyaqtabirahu fi zalika. Allah yana mai inkari ga dan adam a cikin gudurcewarsa idan Allah ya yalwata wa dan adam a cikin arzikinsa domin ya jarabce shi a cikin haka shine fa ammal insanu idza mabtalahu, amma dan adam idan ubangijinsa ya jarabce shi bai kula rabbi akrama. Kaga shi arziki jarabawa ce, kuɗi jarabawa ce. Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna iya jarabta da alkhairi, a baka kuɗi jarabawa ce, a baka lafiya jarabawa ce, a za ka zama lafiya jarabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, sannan za a iya jarabta ku da fitina, a kuntata maka ya zama kana cikin talauci da babu, wannan jarabawa ce. Jarabawa tana zuwa da alkhairi ko da sharri. To shi yasa ana aka ce idan dan adam Allah ya jarabce shi aka ba shi dukiya, Allah ya nufi mana ya karrama shi ya ni'imta shi, sai ya ce ya ubangiji na ka karrama shi. A tunaninsa wannan dukiyar ce ta mishi, yana tunanin aka ba shi kuɗi an game masa komai an girmama shi. Kaga kuma ba haka bane, sabanin haka ne, ba dukiya ita ce ma'auni ba, domin wani dukiyar halaka ce a gare shi. Rashin bashi dukiyar shine alkhairi, sai da Allah ya ki baka dukiya an baka a talaka. Da za a baka dukiyar halaka za ka zama su karshe wuta za ta kai ta, sai a baka a talauci. Kaga shi dan kaga wani da kuɗi ba wanda yana nuna cewa ya fi kowa a wajen Allah ba shine ma'auni ba. To shi yasa anan mala yake cewa malamai suka ce Allah yana inkari ga dan adam a cikin gudun cewa wai dan Allah ya yarwata masa a cikin arzikinsa yana ganin kamar ya karama shi ne. To amma ya yi hakan ne dan ya jarabce shi, fa ya ataqidu anna zalika min Allah ikraman lahu wa laysa kadhalika, bal huwa ibtila'un wa imtihan. Dan adam yana ganin cewa, yana kudurta cewa dukiyar da Allah ya bashi da kudin da Allah ya bashi yana ganin karamawa ce da Allah ya masa, alhalin kuma al'amarin ba haka bane, jarabawa ce da kuma gwadawa. A gwada alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa dan a jarabce ku a bawa ya kyautata aiki. Ahsanu amala aka ce ba aksaru amala ba yawan aiki ba, kyakkyawan aiki mai kyau. Saboda haka ayahsabuna anna ma numiduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yashkurun. Wa kadhalika fil janib al akhar idza ibtalahu wa imtahanahu wa dayyaqa alayhi fil rizqi ya'taqidu anna dhalika min Allah ihanatan la. Haka ba a bangaren shi ma idan Allah ya darabta dan adam ya kunta ta arzikinsa, mana ya zama ruwa shi da kuɗi talaka ne, sai dan adam ya ga cewa kamar Allah ya wulakantar da shi ne shi a tunaninsa. Kuma alhalin ba haka bane, kalla laysa al-amru kama za'ama la fi hadha wa la fi hadha. Aka ce kalla, al'amarin ba haka yake ba, kamar yadda shi ya riya ba al'amarin ba haka yake ba. Wa inna Allah ta'ala yu'til mala man yuhibbu wa man la yuhibbu, domin Allah yana bada dukiya ga wanda yake so da wanda baya so. Kaga shi tunanin dan adam da yake cewa dan an ba wani dukiya Allah yana son shi ne, kaga ba haka yake ba. Ko dan an talaka wani Allah baya son sa, kaga ba al'amarin haka yake ba. A duniya sun ji ne mu'min wajen da kuka ji. Dama ita duniya kurkuku ce ga mu'mini. In aka ce kurkuku ma'ana an sanya shi a wasu iyakoki, an ce daga nan haza tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne, kada ka ƙetare. To kaga shi yasa sai aka ce yana cikin kurkuku. Idan ka shiga nan ka shiga haramci, in ka shiga nan ka shiga sabon Allah, wajen na filfajir. Shi kuma kafiri aljanna ce a gare shi, zai fanta ma zai komai, saboda addininsa bai haramta masa abubuwa da yawa ba, sabanin kai musulmi, giya haramun ce, zina haramun ce, ta haramun ce da sauransu. To shi ne wannan kurkuku. To shi ne aka ce al'amarin ba kamar haka yake ba.
domin Allah yana iya ba da dukiyarsa ga wanda ya so da ma wanda baya so wa yudayyu ala man yuhibbu wa man la yuhibbu, sannan kuma yana kuntata arziki ga wanda yake so da wanda baya so. Wa innamal madaru fi zalika ala ta'ati llahi fi kullin min al-halayn, yace abin da yake abun gudana a cikin wannan abuwa guda biyu shine na kowane bangare yana gudana ne akan biyayyar Allah. To shine abin yaba, idan Allah ya baka dukiya sai ka tafiyar da ita wajen biyayyar Allah da taimakon addinin Allah da taimakon bayan Allah, to sai zan ku wannan alkhairi ce a gare ka, sai zan ku ta wanda bai da ita. Sannan kuma idan ya zanto Allah ya baka dukiya amma kuma wannan dukiyar ba ka tafiyar da ita yadda ya kamata, kana tafiya da ita ko kana aikatawa wajen sabawa Allah, kana aiki da ita wajen sabon Allah da abin da Allah bai halatta, to sai zama wannan shine abun zargi. Ba wai kasancewa ka kai talakan shine abun zargi ba, a'a wannan dukiyar da aka baka kake aiki da ita wajen biyayyar Allah sai a zarge ka. Sannan kuma talaucin da kake da shi nan ma idan ka bi Allah sai ya zama to alkhairi a gare ka. Idan kuma ka bin Allah ga talauci ga kin bi Allah sai zama to a zulmatun fawqa ba'dha, ko sai zama to duhu kan duhu kenan, duhu kan ga talauci. Zala yake ta a'irin mustaqbil shine mai wannan talaka mai girman kai. Yana daga cikin wanda mutanen da maza Allah yake cewa suka ba a cikin hadisi, akwai mutanen da idan Allah ya azabtar da su sun yi asara sun tabi, Allah zai musu azaba mai tsanani. Allah ba zai kalle su ba kallon rahama, sannan za a yi musu azaba mai tsanani. Daga farko aka ce musu bil izaba, mai jan farjallan sa ma'ana mai jan tufafinsa a ƙasa saboda girman kai, yana taka wandansa ko rigarsa. Na biyu shine a'ilul mustaqbil, talaka mai girman kai ga talauci ga girman kai, to zai shiga cikin wancan narkon azaba. Domin abin da yake sa a girman kai dama wata ni'ima ce da take, ko dai ilimi ko kuma dukiya, to kuma shi ba shi da waɗannan amma yake girman kai, to kaga za a dindinta masa azaba akan wannan. To shi ne magana da ake anan, yake cewa idza kana ganiyan bi an yashkurullaha ala zalika, idan mutum ya kasance mawadaci sai ya gode wa Allah akan wannan ta hanyar yin aikin kwarai, aikin mai kyau. Wa idza kana faqiran, idan kuma ya zanto talaka bi an yasbira, to sai ya hakuri akan talaucin da Allah ya kaddara masa, kuma ya ci gaba da biyayya Allah, kada ya raki, kada ya zanto yana saba wa Allah. Domin wasu kan iya sambatu a lokacin da suke cikin talauci, sai ka ce kamar na ba da irin maganganun da suke ko mene wa Allah ne ko kaza, na shiga cikin tsanani waye irin waɗannan maganganun marasa daɗi, kamar kana kai ƙara Allah subhanahu wa ta'ala. To kai hakuri akan da yanayin da Allah ya ajiye ka, alkhairi ne insha Allah. In dai ka kai biyayya ga Allah, ko dai arziki ko kuma talauci. Wata rana sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo wajen manzo Allah suka ce zahaba ahli usul bil zamana, zahaba ahli usuli bil ujuri wadda darajat ula wa na'imul makin. Suka ce amma idan Allah ma abota dukiya sun tafi da ladadai, sannan sun tafi da matsayi madaukaki da kuma ni'ima madawwamiya. Yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke sallah, sannan wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwal, suna yin sadaka da abin da Allah ya ba su da dukiyoyin su. Kaga sun bambanta da mu muna sallah suna sallah, muna azumi suna azumi, suna sadaka ba ma sadaka saboda ba mu da dukiya. Sai maza Allah yake cewa a walaysa Allahu qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, shin ko Allah bai sanya muku abin da za ku sadaka da shi bane? Fa ina bi kulli tasbihatin sadaka wa kulli tahlilatin sadaka wa kulli takbiratin sadaka. Yace ai Allah ya ba ku abin da za ku sadaka da shi. Subhanallah ladan sadaka ne, alhamdulillah ladan sadaka ne, Allahu akbar ladan sadaka ne. Saboda haka sai suka dauki wannan zikiri su talakawan muhajirun din, suka koma suka dinga yi
suna tai su ma ɗan uwansu masu kuɗi da suka ji abin da suka samu na garabasa na wannan zikiri da manzo Allah ya ba su ma sai suka ɗauka suna yi sai suka dawo wajen manzo Allah talakawa suka ce ya ma'aikin Allah ƴan uwan masu kuɗi sun ji wannan tasbihin da ka ba su ma sun ɗauka suna yi sai ya ce ai zalika fadlullahi yuti mai sha wannan fadlan Allah ce yake ba da ita ga wanda ya so ga kuɗi ga zikiri ga kuɗi ga tasbihi ga kuɗi ga karatun Qur'ani nurin alanu haske akan haske ke kaga ashe idan dukiya ta zama ana bi da ita ta hanyar da ya kamata sai ya zama alkhairi ce idan kuma ta hanyar da bata dace ba sai ya zama sharri ga ma'abocin wannan dukiya to shine wannan galla da Allah yake cewa fa amal insanu idza mubtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman wa amma idza mubtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana kalla a'a al'amarin ba haka yake bal la tukrimuna al-yatim yace ba fa fihi amrun bi ikramin lahu a cikin wannan aya akwai umarni da karrama maraya da mutunta maraya da girmama maraya kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullah bin Mubarak daga Abdullah bin Mubarak daga Sa'id bin Abi Ayyub daga Yahya bin Abi Sulaiman daga Zaid bin Abi Amana ita da kuma daga Abi Hurairah hadisin Abi Hurairah manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yusan ilayhi ko kuma yusan ma'ana yusan ilayhi manzo Allah yake cewa mafi alkhairin gida a cikin musulmai shine gidan da a cikin sa akwai maraya da ake kyautata masa wa sharru baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yusau ilayhi mafi sharrin gida a cikin musulmai shine gidan da akwai maraya a ciki ana munana masa ana kuntata masa ana takura masa saboda haka sai yake cewa sun makala bi isbi'ahu sai ya faɗa da ɗan yatsa sai ya daga ɗan yatsa ana wa kafiri yatimi fil jannati haka manzo Allah ya ce ni da mai daukan maraya mai daukan nauyin maraya a cikin aljanna kamar haka muke haka za wa faraja baina idai wata waya aka ce dan raba tsakanin ɗan yatsan nasu kaga duk da wancan hadisin farkon wasu malaman suna ganin yana da rauni wayarsa to amma kuma wannan karshen hadisin yana da inganci kuma ma'ana ce mai kyau akwai shawahid da kuma hadisan da suka zo da suke nuna wannan ma'ana din mai kyau cewa duk gidan da yake akwai maraya a ciki ana kyautata masa ana lura da shi to wannan gida ne na alkhairi akwai alkhairi a ciki amma kuma gidan da ya zama ana munana maraya ba a kyautata masa ba a mutunta shi to wannan zai zama akwai sharri Allah ya kika innal ladina ya'kuluna amwala yatama zulman inma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira hakika waɗanda suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci da fin karfi kadai ba abin da suke ci shine wuta suke ci a cikin su suna ta cin wuta daga ƙarshe da sanda za a sa a cikin wutar sa'ir saboda haka wannan shine abin da ake nufi girmama maraya da mutunta maraya wata ayar a cikin suratul ma'un Allah yake cewa wala yahudu ala ta'amil miskin ko ba sa kudaitarwa akan ciyar da miskini kaga bayan ci a aitan ladhi kadhibu bi din kadhalika alladhi yad'u yatim kaga shine wanda yake tunkuɗe maraya yake kun karfin maraya daga haƙƙi to shine kalla balla tukrimuna rai ba kwa girmama maraya sannan sai Allah yake cewa wala tahaduna ala ba'am miskin kafin sannan akwai wani hadisin da ya zo hadisin Sahal ibn Sa'ad kenan yake cewa hakika annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana wa kafirul yatimi ka hatayn bil janna ni da mai dauka nauyin maraya kamar haka muke a cikin aljanna as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahid fi sabilillah kaga ita kanta armala din da aka magana wacce aka mutu aka bambanta marayu mazala yake cewa wanda yake lura da ita yake daukan nauyinta yake ba ta taimako dan ta kula da wannan kananan marayu da aka bambanta da miskinai yana taimaka musu
to zai zanto kamar mai jihadi ne a cikin tafarkin Allah irin wannan ɗaukar nauyi ne. To da yace ana wa kafir da yace mutahatin fil janna wa qarana baina isba'aihi al-wusta wallati talil ibha, sai hada tsakanin yan yatsunsa guda biyun nan na tsakiya al-wusta da kuma wanda yake kusa da ibham babban dan yatsa, kaga shi ne sai ya hada su yace kamar haka duke da shi a cikin aljanna. wala ta'aduna ala ta'atil miskin, yani la ya'muruna bil ihsani ila al-fuqara'i wal masakin wa yahussu ba'dhum ala ba'd bi dhalik. da aka ce wala ta'aduna ala ta'atil miskin, wala ta'aduna ala ta'atil miskin, ba sa kwaɗaitarwa kan ciyar da miskinai, shi ne ba sa umarni da kyautatawa zuwa ga fakirai talakawa da miskinai. sannan sashensu ba sa kwaɗaitawa sashi wajen yin wannan, shi ne wala ya hudu ala fa'an miskin a watan aya, ba sa kwaɗaitawa akan ciyar da miskini. wata akuluna turasa ya ne almiras kenan, kuna cin dukiyar gado akalan lamma, ci wanda yake mai tsanani, ai min ayi jihatin hasala lahu min halalin aw haram. ana nufin suna cin wannan dukiyar gado ta kowanne yanayi, ko halal ne ko haramun ne, shine akalan lamma din, ci mai tsanani ta kowace hanya, ta halal ce ko ta haram ne, kawai za su ci wannan dukiyar gado ta hanyar dukiyar da aka bari ta gado, dukiyar magada ana cinye musu dukiyoyinsu. Allah yake cewa wa man kana ganiyan falyasta'tif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. wanda yake lura da dukiyar maraya, idan mawadaci ne kame shi ba alkai, ya ci gaba da juya musu dukiyarsu har su kawo karfinsu a basu dukiyarsu. wanda ya zanto matalaka ya ci da kyautatawa, bukatarsa daidai bukatarsa, daidai yadda zai ɗauki dukiyar tasu ya amfani da ta. to shine wata akuluna turata akalan lamma wata hibbuna mala rubban jamma, sannan kuma kuna son dukiya so wanda yake mai tsanani, ma'ana mai yawa, rubban jamma kenan, shine rubban katira, son dukiya kuke da yawa. domin ɗan adam ɗabi'arsa ce, kamar yadda hadisai sun tabbata, annabi alaihi salatu wasallam yake cewa da dan adam zai kasance yana da kwatankacin cikin wannan masallaci a ce duk dukiya ce, taska ce, to gobe fata zai ci ina ma ya samu biyunsa. idan ya samu biyunsa jibi sa zai ina ma a ce samu ukunsa. dan adam baya daina kuma inda ya baji ne yana kwance a cikin kabarinsa ba, tasa ta kare, cikinsa ya cika da ƙasa, ya rufe ya rufe, to anan kuma sai ya yanke kauna, sai ya saranda, sai ya zubar da makamansa. amma in dai ba haka, dan adam yana son dukiya, sannan kuma yana son duniya, ko da za a bashi abin da yake so, gobe fata zai samu linkin wannan tantin banin shi. to shine wata rigunar mala rubban jamma, sannan kuma kuna son dukiya so wanda yake mai yawa. wanda sai Allah yake cewa a bayan wasiƙunar mana hukuman jamma kan da iza dukkatul abu dakkan da ha idan aka nike ƙasa nikewa mai yawa, shi da iza dukkatul abu dakkan dakka waji a yau ma izin waje a rabuka wai malakun saffansa. a wannan rana ubangijinta zai zo da mala'iku sau wata aya ta bayar da aka ce kalla idza dukkatul abu dakkan dakka, malamai suka ce yi ubihu ta'ala an ma ya faɗi yawan kiyama min al-ahwali al-qima. Allah yana ba da labari akan abin da zai afku a ranar kiyama na daga tsanani mai girma na wannan rana. to shi yasa aka ce idza dukkatul ardu dakkan dakka, kalla hakkan kenan, tabbas gaskiya wannan zai faru. idza dukkatul ardu dakkan dakka ay waqi'at, ma'ana wudi'at wa buhidat وسويت الأرض، معناه وسويت الأرض والجبال وقام الخلائق من قبورهم بربهم. da aka ce idza dukkatil ardu dakkan dakka shine lokacin da aka nike wannan kasa
aka daidaita wannan ƙasa da duwatsu gaba ɗaya aka yi labin ɗinsu, duk wani dutse an sauke shi an niƙe shi da duk wani tudu na ƙasa an daidaita shi. Ba a daidai wannan lokaci halittu kuma za su tashi daga cikin kaburburansu domin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala domin hisabi. Kalla idza tatatil ardu dakan daka, wannan shi abin da ake. Waja'a rabbuka, ubangijinka zai zo a wannan ranar alkiyama li fasli alqada'i baina khalqihi, domin mana a rarrabe hukunci tsakanin halittunsa, domin rana ce ta hukunci. Abinda ka aikata shi za ka girba, ko alkhairi ko shirri. Allah zai yi hukunci wa nadhul mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna bihi wa kafa bina hasib. Aka ce za mu sanya ma'auni na adalci a wannan rana al-qiyama. Saboda haka ko da mithqala zarratin mithqala habatin min khardalin ka aikata, bayan komayya na alkhairi za a zo maka da shi, za ka gan shi. Haka na shari shi ma za a zo a kura a ma'auni, wanda ya gurin jaye to shi kenan sai ka tafi a aljanna, bangaren alkhairi ne gurin jaye. In kuma shari ne ka fi karkata sai zamto an kai ka zuwa wuta kenan. To shi ne abin da ake nufi, ubangiji zai zo waje a rabuka a wani rana, ubangijinka zai zo domin yin hukunci tsakanin halittunsa. Wa zalika ba'da ma yastashhuna ilayhi bi sayyidi waladi adam ala al-itlaq. A wannan rana sai an zauna an yi wasu kwanaki, wasu shekaru masu yawa, ana cikin tsanani, ana ta fama, ana ta jira Allah ka yi hukunci kowa ya san matsayinsa. Nan aljanna ya san nan shi dan aljanna ne, dan wuce ya san dan wuce ne. Ana ta jira saboda haka to sai a ce abin da ya kamata wannan jiran ai bai kamata a yi ta jira. A je a tambayi ulul azmi din nan gaba ɗayan su, a je wajen annabi Ibrahim, Nuhu, Isa alayhi salam, haka za a je gaba ɗayan su wajen su a ce ka roƙa ne roƙa mana alfarma wajen Allah, ka roƙa mana Allah a zo a yi hukunci. Duk wanda aka sai ce ina ba ni da iko. Saboda haka duk sai an je wajen su, fa kulluhum yaqulu lastu bi sahibi zaku, sai su ina ba zan iya ba a wannan rana, Allah ya yi fushin da bai taɓa yi. Amma muna ba ku shawara ku je wajen yayyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta tantahi annauba ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har sai wannan kai kogo bayan an sha wahala an je wajen wannan da ƙarshe sai a ce a je wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu, sai ya ce ana laha fa yadhhabu fa yashfa'u 'inda Allah ta'ala fi an ya'tiya li fasli al-qada fa yashfa'u Allah ta'ala fi dhalik. Saboda haka sai manzo Allah aka je wajen sai ya ce ni nake da wannan, ni nake da wannan, ni nake da ash-shafa'atul uzma, babban ce ke shine ake ce masa maqamu Muhammad. To sai ya ce ni nake da wannan, ni nake da wannan. Saboda haka sai ya je wajen Allah subhanahu wa ta'ala domin ya nema a zo a yi wa halittu hukunci, a bambance, a tantance, kowa ya san matsayinsa. To sai Allah ya ba shi wannan ceton a daidai wannan lokaci. Wahiya awwalu shafa'ati wahiyar maqamul mahmud, kuma wannan shine farkon ce wanda za a fara yi, shine ake ce masa maqamul mahmud, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Isra, asa an yaba asa karabuka maqamul mahmud. Ana fata ubangijinka zai tashe ka akan wani matsayi wanda yake abun godiya, shine wannan ceton. Ba wani annabi da ya sai irin wannan, shi kadai yake kwance shi. Yasa aka ce mazala ya tabbata yana faɗa cewa a lokacin da aka kiran sallah, mai kiran sallah yana kiran sallah ba irin abin da yake faɗa tun daga farko ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kamar mai ta ashhadu an la ilaha illallah, kamar mai ta ashhadu anna muhammadar rasulullah, kamar mai ta hayya ala salati ta la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala salati la hawla wala quwwata illa billah, Allahu akbar la ilaha illallah. To in ya gama sai manzo Allah ce sai ce bi mun salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, zuwa ƙarshe. Sannan ku nema mun wannan ceto din, wannan matsayi
Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati Muhammadin al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ada. Kaga muhalli shahid wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ada. Ka tashi shi akan wannan maqamin mahmud wanda kai masa alƙawari. Mazala ce wanda yake yin wannan aka gama kiran sallah halat lahu shafa'ati yawmal qiyamah. Ceto na zai tabbata a gare shi a ranar kiyama. Kaga wannan shine maqamin mahmud din da ake magana cewa za a yi wannan kamar yadda ya tabbata a cikin wani hadisi shine za a aka ce mazala zai yi ceto kuma wannan shine farkon ceto a wannan rana. Saboda haka fa yajibur rabb mahallin shahid dama ai ceton da ake so Allah ya zo yi wannan hukuncin ko mazala ya biya ne alfarma to sai aka ce waja'a rabbuka sai ubangijin ka ya zo a wannan rana waja'a rabbuka wal malak ubangijin ka sai ya zo a wannan rana da mala'iku saffan saffa sau bayan mazala ya je kenan bai ji rabbu tabaraka wa ta'ala li fasl al-qada'i kama ya sha'u a wannan lokaci sai ubangijin ka ya zo domin rarrabe hukunci tsakanin bayansa yadda ya so wani mala'ikatu ya jibuna bayyana yadai sufufan haka mala'iku su ma za su zo tare da Allah subhanahu wataala sau to shi ne wannan waje a rabu kawai mala'ikun safar gaba ta gaba sai aka ce waji a yau mai izin da jahannam a wannan rana kuma za a zo da wutar jahannama kamar yadda ya zo a cikin hadisi al-Imam Muslim hadisin Muslim wanda hadisi ne ingantacce yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yuta bi jahannam yawma idin la hasabuna alf zimamin ma kulli zimamin sabuna alf malakin yadiruna za a zo da wutar jahannama a wannan rana ta alkiyama tare da ita akwai linzami 70,000 linzami 70,000 kuma kowanne linzami ya 70,000 din nan akwai mala'iku 70,000 da suke janyo kaga kowanne linzami a cikin 70,000 kwaya ɗaya to mala'iku 70,000 da suke jawo shi suna jawo ta za a zo da ita waji a yau ma izin bi jahannam za a zo da wutar jahannama a wannan rana kamar yadda ga hadisi ya tabbatar shi ne waji a yau ma izin bi jahannam yau ma izin ya tazakkaru insan a ranar da ɗan adam zai yi tunani zai ta tuna abin da ya yi kaza yana nadama sai aka ce wa an na da hukunta ai ba zai kasance tunani a tare da shi ba wani rana ko ma ya yi ba zai amfani shi ba wa kai fa tanfa'uhu al-dhikra wa an na da hukunta ta yaya wannan tunanin zai amfani da shi a wannan rana bakin alkalami ya bushe ya kuma yana cewa ya laitani ya kai ciwuna kaddamtu li hayati ina ma a ce na gabatar da yin imani da aikin alkhairi domin rayuwa ko ga rayuwa a duniya ya'ani yanzu alama ta da salafa minku min al-ma'asi idza kana asiyan saboda haka a wannan lokaci zai ta nadama akan abin da ya riga ya wuce na daga sako da yayi a duniya ya laitani kaddamtu li hayati idan ya zanto mai sako ne ويود لو كان الدار من الطاعات إذا كان طائعا sannan kuma zai ta fata zai ta kwaɗai idan na kwarai ne ina ma ya ce sai ta cizon ya sa ce aikin alkhairin da na ina ma da na yi yafi wannan yawa saboda alkhairin da ya gani ya ce ka yankuri ya zai ta ni kaddam su hayati ina ma a ce na gabatar da alkhairi ya fi wannan yawa a rayuwa ta duniya kaga mai sako yana da dama yana cewa ina ma da na yi imani na yi aikin alkhairi da ba kun cika ina cikin wannan kunci ba shi kuma wanda yake mai biyayya ya ce ina ma na yi aikin alkhairi da ya fi wannan da na samu abin da ya fi wannan to shine abin da ake nufi ya kuli ya laita ni qaddamtu li hayati ya zo a cikin hadisin Khalid bin Ma'adan daga Jubair bin Nufair daga Muhammad bin Abi Umaira ya kasance daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace law kana abdan kharra ala wajhihi min yawmi wulida ila an yamuta haraman fi da'ati llahi la hadara yawm al-qiyamah wa la wadda annahu yuraddu ila dunya kai ma yarda da
min al-ajri was-thawab. Wannan hadisi sahihi ne. Aka ce da a ce bawa mutum zai faɗi yayi sujjada a goshinsa tun daga ranar da aka haife shi yake wannan sujjada har zuwa ranar da zai mutu bayan ya tsufa yana mai biyayya ga Allah, to a ranar kiyama da ya raina wannan, da ya yi kwaɗayin fa a ce da ya ƙara aikin alkhairi a rayuwarsa ta duniya. Kai fa mana kai ma yadda domin al'adil wasu da zai ta fata ina ma a ce da na ƙara aikin lada da aikin alkhairi. Kaga an ce tun da aka yi shi da ya sujjada yake biyayya ga Allah har zuwa ranar da zai mutu bayan ya tsufa sujjada yake, to amma in ya mutu da sai ya yi kwaɗayin ina ma a ce da ya yi abin da ya fi wannan. Shi ne ya kuri ya laita ni ƙaddam ne, saboda ɗan adam mutum abin da ya gani zai ta fata ina ma da ya yi abin da ya fi wannan a kai. To shi ne abin da ake nufi. Sannan sai ya ce bayan an ce yau mai ya tazakaru insa wa an nara zikira ya kuri ya laita ni ƙaddam da hayati wa yau mai idin la ya azibu azabahu ahad. A wannan rana babu wani ɗaya daga cikin halittu da zai yi irin azabarsa shi Allah madaukakin sarki. Ai laisa ahadan ashadda azaban min ta'zibil lahi man asawa. Mana ba wanda daga cikin halittu da zai fi Allah yin tsanani akan azaba ga wanda suka saba masa. Ba wanda da zai iya yin masa sai Allah. Wala yusibu wasaqahu ahad. Babu wanda da zai dauri mana kamu irin kamun Allah. Shi aka kwatanta da ɗauri da a kama a danke ka, ba wannan da zai irin danka da kamu da zai wa Allah, mana Allah zai yi wa masu sabo. Ai wa laysa ahadan ashadda ababan wa wasaqan min az-zabaniya liman kafara bi rabbihim azza wa jalla. Aka ce babu wani ɗaya daga cikin mutane da zai kai Allah, ko ɗaya daga cikin halittu da zai kai dankar da Allah zai yi wa masu sabo na daga zabaniyawa ko wannan mala'iku masu tsaron wutar jahannam. Wale da unadiya kana da ustabani, aka ce kirawo nadiya yan koran ya kirawo dukkanin wanda suke mace makansa da waye kana da ustabaniya, mu kuma za mu kirawo zabaniyawa, wannan mala'iku wanda an sifanta su aka ce sun mun ko kuma ne ko mala'iku haka su ba sa ji ba sa gani, balantana ba su kanta wanda kake ihu kake kuka kai ba za su gane ba. Saboda a wannan lokaci za a ce qala sabu fiha wala tukallimu, ku zauna a cikin wutar jahannam ta ku sake magana, saboda da suna ta kururuwa wa na dawu ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Za a ce za ku zauna a cikin wutar nan har abada. Saboda haka sai a ce da ƙarshe an toshe komai nasu, ba za su sake iya kururuwa da kuka ba. Kullama nabidat junubuhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqu, kuma za a yi ta musu azaba, a ta musu azaba duk lokacin da fatansu da tsokarsu ta rindige ta lalace ta kone suka koma kurmus, sai a sake dawo da halittar sabuwa domin su sake ɗanɗanar sabuwar azaba. Haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi. To shi ne abin da ake nufi wala yusibu wasaqahu ahad. Babu wani ɗaya daga cikin halittu da zai iya danka irin dankar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha fi haqqil mujrimin min al-khalaiqi wa zalimin. Kuma wannan yana kasancewa a cikin haƙƙin mujrimai ne, mujrimai masu sabo da kuma wanda suke azzalimai. Fa amma nafsu zakiya al-mutma'inna wa hiya sakina al-thabita ad-da'ira ma al-hayy. Amma wanda ran da take mai tsarki mai nutsuwa, to za ta zama tabbatacciya ce. Za ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai wacce take mai nutsuwa, irji'i ila rabbiki, ki koma zuwa ubangijinki, ai ila dawali wa tawali wa ma adda li ibadihi fi jannati. Za a ce ki koma zuwa ga makotar Allah na daga abin da yake samun ladan Allah da abin da ya tanadar da bayansa a cikin aljannarsa, shine irji'i ila rabbiki. Ya ce radiyatan fi nafsi,
tana mai yarda ita wannan ran a karan kanta za ta yarda da abin da Allah ya ba domin duk burin dan adam za a kure shi a ranar kiyama. Idan aka baka aljanna za a ci dan adam da yi buri mana ya ce ai shi ba abin da zai iya buri, ya rasa ma burin da zai, sai a ce to an kara maka aljanna. to shine aka ce radiyatan, wannan ran za ta yadda da abin da Allah ya ba, mardiyatan, sannan kuma ai qad rudiyat anillahi wa radiya anha wa arbaha. Ana nufin za a yarda da wannan ran, Allah ya yarda da ita, bayan ita ma ta yarda da abin da aka ba ta, za ku kula kuma zai yarda. Fadukul fi ibadi fi jumlatihim, za a ce ki shiga cikin bayi na kwarai, inda jumlar wannan bayi na kwarai ki shiga cikin su. Wadukuli jannati, ki shiga aljanna. Wa hadha yuqalu laha inda al-ihmana inda al-ihdari inda al-intidar wa fi yawm al-qiyamah ayat. Haka ce wannan za a faɗa ne a lokacin da za a cire ran bawa, sai a ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Lokacin da za a zare ban bawa wanda yake na kwarai za a gaya masa wannan, da kuma lokacin da yake a ranar alkiyama bayan an tashi bayi an gama hisabi, da ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya, sai a ce ne wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati da tashi. Kama annal mala'ikati yubashshirun al-mu'min inda ihtidarihi wa inda qiyamihi min qabri, faka zalika hauna. Kamar yadda mala'iku suke bishara ga mu'mini a lokacin zarar ransa, kamar yadda muka karanta aya da innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al-mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. Mala'iku suna rai wanda yake na mu'mini bishara lokacin zare ransa da kuma lokacin tashi daga cikin kabarinsa, shi ma za su masa bishara. Wasu malamai sun kara juna ilimi cewa wannan ayar ta sauka akan ma, wasu malamai suka ce ta sauka akan Usman bin Affan, wasu kuma suka ce ta sauka akan Buraida bin Husayn, mana bin Hasan Buraida kenan. Wasu kuma suka ce ta sauka akan Hamza bin Abdul Muttalib. Wa qala al-Ufi an Ibn Abbas, shi kuma Ufi ya faɗa daga wajen Ibn Abbas ya ce lil arwahi kuma inna yawm qiyam, ayar fadin ta ya wuce haka, zai dauki dukkan wasu rayuka masu nutsuwa a ranar kiyama. Za a ce ya ayyuka hadatu kuma inna, ba sai ya wuce ba, duk wani rai wanda yake na kwarai, duk wani mumini zai shiga ƙarƙashin fadin wannan ayar. Ba sai lallai wancan bawan Allah da aka ce ta sauka akan shi Uthman bin Affan ba, ko ta sauka akan sa, ko kuma wani sama zai shiga. Ba Buraida bin Hasib shi ma ba kuma Hamza bin Abdul Muttalib ba, ko da ta sauka akan su, to duk wani rai na mumini shi ma za a gaya mai wannan a ranar kiyama. Ya'ani sahibuka wa huwa badaluha allazi kanat ta'muru waqta ibn Jarir wa garibi. Duk da wannan garibi ne, abinda suka fassara wannan yayi garibi, cewa wai za a ce irji ila rabbika radiyatan ya ayyatuha nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai wacce take mai nutsuwa, wai za a ce to ka koma cikin wannan ran a jikin nata wanda ta yi shekaru a ciki. Wannan garibi abin da ya fi shi ne wancan magana da aka yi, domin Allah ya ce sun faru ila lillahi maulahu bil haqq a wata aya, sannan za a mai da su zuwa ga majibincin su wanda yake gaskiya, alhaku Allah ke. Wa anna maraddana ila Allah wa anna al-musrifina hum ashabun nar. Wata aya Allah ya ce makoman inda za mu koma yana zuwa Allah, ai ila hukumihi wa wuqufi bayna. Ana nufin za mu koma zuwa ga yin mana zuwa ga hukuncin Allah da kuma tsayuwa a gabansa a ranar alkiyama. To shine ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki, koma zuwa ga ubangiji, radiyatan, kina mai yarda da abin da aka baki, mardiyan kuma ana yarda da ke. Wadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin jimlar bayina na kwarai, wadkhuli jannati, kuma ki shiga aljanna ta. Za mu ta kai ta a nan duba da lokaci, insha Allah
sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki da wannan muka kuskure Allah ka yafe mana Allah ka dace da mu wannan azumi da muke gabatarwa da ibadu da salloli da addu'o'i na wannan wata Allah ka karba mana sannan ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya Allah ka tashi kafafunsu Allah ka sauƙaƙa musu wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai Allah ka ji su Allah ka yi musu rahama Allah ka tausaya musu Allah ka sa aljanna cin mutumarsu mutuwa an tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani ka sa aljanna mutumar ya zanto aljanna baki daya sannan kuma kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da tashin hankali da fitintunin zamani na zahiri da na batini da wanda muka sani da wanda muka sani ba Allah ka kare mu Allah ka yaye mana Allah ka dace da mu wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullahi كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين